zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban labarinku na Bogararriya a Makka. Kashi na 15, sai ku biyo mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Amma idan ya kasance kai kuke baki a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri, za a sanar da ku. Masu sauraro, mu je zuwa. Wani irin baƙin ciki ne ya caki zuciyar Anur har gidanta. Ya Hanal ta zo tana gasa mata magana. Me ta tsare mata ne haka kurum da mijinta da komai? Ta zaɓi rayuwar bin gidajen ƙanne da yayyu domin ta hana su zaman lafiya da farin ciki, amma ba komai, za ta yi maganinta. Ita babban farin cikinta abin da ta lura shi ne ta ganta ita da Hilal suna rigima. To wallahi insha Allah sai dai ita da mijinta za su dinga rigima. Daman sabanta ne haka kurum sai ta bushi iska ta taho neman magana. Ajiyar zuciya ta sauke, ta girgiza kai, ta soma hawa staircase. Ranta duk a ɓace, yanzu shi kenan ba za ta daina wannan damuwar ba sai lokacin da Hanal ta bar gidan nan. Ganin ta bar gurin, ta Hanal ta ɗauki Abir tana mata wasa ta ce, Hilal, ba zai yiwu ba ina hira da kai, matarka tana zuba mana idanuwanta, haba, ita ko irin kawaicin nan ba ta da shi. Ya Hanal problems, haka ya raya a zuciyarsa, a fili kuma sai ya ce, haka ne insha Allah zan mata magana. Canza tasha ta yi tana cewa ya dai kamata, amma wata ran wallahi ban san lokacin da zuciyata za ta ja ni ba na kifa mata mari, tunda dai ita bata san ya kamata ba. Ba dama na zo ta dinga kakkare ka, sai ka ce mata ni zan iya auren ka, ta dinga hura hanci ita ga mai miji. Tashi yayye ce zan shiga daga ciki, zan shirya sai na sauko. Yauwa, kaga abin da tun farko ya kamata ta fara yi maka. Ni wallahi Hilal, anya kuwa ba cutar min da kai take ba. Na ga duk ka rame ka fita hayyacinka. Da handsome guy da kai, kana dawowa baka saurara komai sai wanka idan lokacin sallah yayi kai sallah. Amma dai yanzu kai sallah ko? Ta faɗa tana kallon sa cikin kulawa. Dariya ta kusan kama Hilal, amma sai ya danne ya ce, na yi. Ajiyar zuciya ya Hanal ta sauke tana cewa, masha Allah, Allah na gode maka. Da ban tsayar da kai da magana ba kai sallah ba, da na cika banzar babban yaya. Maza ce ka shirya ka dawo, ka bani labari bayan tafiyata me ya faru, idan na shawara ne na baka, Chief Justice. To kawai ya ce mata domin shi mutum ne da ba mai son magana ba. Idan ya Hanal ta zo, shi kenan fa, dole sai ta sa shi magana. Shiga cikin bedroom ɗin saye, samun Anud yayi a zaune, ta zuba tagumi, da sauri ta tashi jin shigowarsa ta ce, ga ruwan wankanka na haɗa maka, ka je ka yi wanka sai mu yi dina. Okay, thanks, ya faɗa yana riko hannunta. Kiss ya yi mata a tafukan hannunta a hankali ya ce, Allah ya miki albarka. Lumshe idanuwanta ta ce, amin ya Allah. Raka shi ta har toilet tare suka yi wankan, ta taya shi. Bayan sun fito suka shirya cikin riga da wando fari, kayan ba ƙaramar amsar siye ba. Headband ta red color, hannunsu a sarƙe da na juna suka sauko. Da rakiyar ido ta Hanal ta bi su, zama suka yi a kujerar da take fesin ɗinta. Kallon Anud ta ce, to mara kunya, ai sai ki cika shi tunda ba guduwa zai yi ba. Ajiyar zuciya ta sauke, jikinta a sanye ta cika shi. Jikin Hilal ne yayi sanyi, ko ba komai ya kamata a ce anti problem ta saita kanta, ko dan yarinyar da take gabansu. Bai kamata a ce tana nuna ƙiyayyarta ga Anud ba akan wani dalili nata mara tushe da makama. Tashi Anud ta ce, anti bismillah, na gama dina. Idan ina jin yunwa, ai baki zaki nuna min hanyar da zan je na ci abinci ba. Abir ta kalle ta, kwanciya ta yi a jikinta, ta yi lub tana sauke ajiyar zuciya. Hilal ya ce, dota maza tafi ki kwanta, gobe akwai sukul karki makara. Tashi ta yi ta ruga a guje. Anud ta ce, karki manta da addu'a. Kai kurum ta gyaɗa musu. Tashi Hilal ya zauna akan dining table. Anud ta fara sabin ɗinsa. Anta Hanal tana zaune sai girgiza ƙafa take, tamkar wacce aka aiko da saƙon mutuwa, ranta duk a ɓaci. Malam, ka kuwa ƙara neman yarinyar nan, ba fa mu san halin da take ba. Zara hannunsa ya daga cikin abincin da yake ci ya ce, har abada ba zan taɓa kiranta ba. Tun da duniya ta zaɓa, ta je ba ita kaɗai na haifa ba. Da sauri Nazifa ta kalle sa, buɗe baki ta za ta yi magana. Wata uwar harara Baba Lami ta buga mata, tare da cewa, tashi ki bar nan gurin, muna zance kina saka mana baki. Tashi Nazifa tana turo baki, ranta duk ba daɗi. Sadiq ne ya shigo, durƙusawa ya har ƙasa ya ce, Malam barka da dare.
Dago kai ya kalli ɗan nasa ya ce, barka dai, ya karatun naku, yau saukar dare aka mana? Sosa kai ya ce, wallahi, to Allah ya taimaka. Amin ya ce, juyawa ya yi gurin babu Lami ya ce, babu barka da dare ya gida, barka dai ya hanya, alhamdulillah ya ce, yana zama akan kujera ya ce, wallahi Yumin ta cuce mu, ta ɓata sunan gidan nan. Ashe dalilin da ya saka mamman ya sake ta, ciki ta yanzu duk inda na wuce a garin nan nuna na ake yi da baki. Ajiyar zuciya malam ya sauke ya ce, a'a, sharri ne, amma dai don rashin kyautatawa ba ta yi ba, insha Allah wataran sai labari. Kar ka saka wannan abin a ranka, ka ci gaba da abin da ka saba, daman shi Ubangiji haka yake yana fitar da matacce cikin raye. Ashe mamman ɗin ba ya bar garin nan. Babu Hadiza da take bayi ta fito ta ce, haba din shi ma kenan ba zai iya zama a garin nan ba. Ai mana ta zame mana baƙar kadara, wani irin mashi ne ya ciki zuciyar malam. Wani yawo mai ɗaci ya haɗe ya ce, kar in ƙara jin kin yi wannan maganar, idan Allah ya ganar da ita za ta dawo. Idan ba za ki faɗi kalma mai kyau ba, ki yi shiru ya fi alkhairi. Jan bakinta ta tsuke zuciyarta fes tana fatan Allah kar ya ƙara dawo da hankalinta gida. Zama ta yi a kan kujera sai take ce, yanzu ya za a yi kun ƙara jinta ko ba wanda ya kira ta? Babu Lami ta ce, yanzu maganar da nake kai kenan, amma ya ce baya son maganar mu taya ta da addu'a. Duk inda take Allah ya kare ta da imaninta. Amin ya Allah Sadiq kawai ya ce. Tashi ya buɗe ɗakinsa ya shiga da kayansa yana jinjina hali irin na yi muna. To yanzu ko a wani hali take Allah shi ne masani. Sosai motarsa take wani irin gudu ana wuce daji, kurawa gilas ɗin motar ya yi ido yana ƙarewa hanya kallo. Limshe idanuwansa ya yi, wannan tafiya ita yake wa taki da neman mafita a rayuwarsa. Sosai suke keta sahara, kusan dukkansu suna sanye da rawani irin na buzaye matafiya, yawancinsu matasa ne. Tunda suka nausa kansu gabas ba sa tunanin komai sai cimma mafarkin rayuwarsu. Wani daji suka nausa yayin da jikinsu ya ɗauki zikiri saboda duhun da dajin yake da shi. Karo motarsu ta ci da wani abu, ƙoƙarin kifawa kowa ya fara yi yayin da wasu suka ji rauni. Motar Allah ya rufe asiri ba wanda ya mutu, to sai dai an jikkata da yawa. Cire rawaninsa ya ɗaga kansa sama a ƙungurmin dajin nan, gabansa ne ya faɗi banda hasken farin wata ba wani haske bayan wannan. Sai kukan halittu kala-kala, zama ya dafa kansa da yake tsananin sara mai. Wayar ya ɗauko ya kunna fitilar wayarsa da sauri ya zirma ihu domin ganin kurar da sun yi ido huɗu da ita. Nan mutane suka soma gudu kowa yana neman hanyar mafita. Ɗanewa kan bishiya suka yi, Madu ya ce, anya kuwa mamman burinmu zai cika? Mamman da zuciyarsa ta riga ta ƙeƙeshe ya ce, Madu idan mun zauna amfanin me muke yi? Kana ga matan nan ma idan baka da shi ba sa kula ka, kowace ba ta gane kowane yare sai na kuɗi. Idan ba mu tashi mun nema ba, su za su zo su same mu? Don haka ba gudu ba ja da baya. Jikin Madu ya sake wani irin rawa saboda raunin da ya ji a ƙafarsa ya ce, kana ga ko rabin tafiyan nan ba mu yi ba, anya kuwa ba za mu koma ba? Kalli tashin hankalin da muka haɗu da shi. Dariya ce ta kusan kuɓucewa mamman, ashe tun ɗazu Madu kuka yake yi sai share hawaye yake. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, tun da zuciyata ta tabbatar cewa na rasa Yumna rashi na har abada, na koyi juriya. Wallahi Madu ko so ɗaya zuciyata ba ta yi rawa ba akan wannan tafiyar tamu. Wa ya ce maka ana samun arziki ta hanyar sauƙi? Kai baka ga Yumna ma tana can dangin mamanta, gwara na je na nemo kuɗi na dawo a mayar mana da aurenmu. Ita kanta idan ta ganni da arziki na ba za ta guje ni ba. Amma wallahi mamman baka da zuciya. Yarinyar da ta shigo maka da cikin wani cikin gidanka, amma shine har yau kana son ta, kana batun zaka dawo a maida muku da aurenku. Jingina ya da reshen bishiya tare da rike wani reshen gam ya ce, wallahi sharri inna ta mata. Na san Yumna sare da abin da za ta iya aikatawa. Da a ce cewa akai ta tare wani ta ci mai mutunci, zan iya cewa za ta iya aikata haka. Amma wallahi Yumna ba za ta taɓa aikata zina ba. Yumna da ta fito a babban gida, Yumna ta samu tarbiyya. Na ga alama abokina kayi nisa, baka gane gabanka. Tunda har idanuwanka ya kasa gano maka aibunta, sai uban yabanta da kake yi. Allah ya ganar da kai. Cewar Madu yana matsar hawaye domin sosai yake cikin wani hali, shi fa zai iya fasa tafiyar nan. Haba wannan wuyar da mai taikama, anya kuwa ba zai haɗa inasa ba ya bar gurin nan?
ya koma garinsu. Tafiya Algeria ba wasa ba ne, kuma ba a jirgi ba, ta ɓarauniyar hanya. Anya kuwa ba su cutar da kansu ba. Wani irin ihu kurayen nan suke suna ta zagaye, suka yi sai bin bishiyoyin suke suna shinshinawa. Sosai jikin Madu ya soma kyarma, haka Mamman duk taurin zuciyarsa sai da jikinsa ya saɓi rawa. Ganyen bishiya ne ya taɓa ƙiyar Madu, ihu ya zunduma yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah, maciji na shiga uku na. Tunda Mamman ya haɗa haƙoransa ya ƙanƙama jikinsa yake wani irin rawa, kasa tantance me yake faruwa wani shi ma ashe yana kusa da su. Runguma Mamman ya walƙiya ce ta haske ganyen bishiyar. Ajiyar zuciya ya sauke, su ma sai suka kalli cinyarsa wanda ya rukunkume. Mamman ya ce, wallahi Allah ya isa, har kashi ne saboda tashin hankali. Dariya Mamman ya fara yi har da riƙe ciki. Lokacin da suka shiga tiyata room da Yumna suka fito da ita a hankali suka so mu tura gadon da take kai, har suka shiga da ita ɗakin da suka mai da ita saboda kwantar da ita. Suka saka mata drip sannan suka fita. Bayan fitarsu da wasu awanni a hankali ta so mu buɗe idanta, kai tsaye hannunta ta saka ta shafa kunnenta, jin wata na'ura ta yi. Hawaye ne suka zubo daga cikin kurmin idanuwanta. Addu'a ta so mai, tana neman yafiyar Ubangiji, ta san ta aikata kuskure mafi girma, ta bijirewa mahaifanta. Ihun da wata jardanja take yi, da sauri suka shigo tare da duba ta, suka yi mata allura ta koma bacci. Washe gari da safe ta farka, abinci wata nurse ta bata sannan ta fita. Tana so ta yi sallah amma ba ta da hijabi. A hankali ta sauko da kafafuwanta, sannan ta dafa karfen gadonta take kwance, ta tashi tsaye. Dafa bango ta soma, ta shiga toilet, ba abin da babu, wanka ta yi, sannan ta ɗauro alwala ta fito. Komawa kan gadon ta yi, zanin gadon da suka lulluɓa mata shi ta ɗauka, ta yafa ta soma sallah. Ko da ta idar sosai ta soma kuka tana neman yafiyar Ubangiji. Allah ya yafe mata kuskuren da ta yi. Tabbas ta ji tsayuwar mutum amma ba ta ɗago ba, saboda ga baki ɗaya hankalinta yana kan miƙa wa Ubangiji damuwarta. Hanki ta ga an miƙo mata, ɗagowa ta yi da sauri, ƙasa ta da idanuwanta, ta kasa amsa, still bai mai da hanki ɗin ba, sai ma ƙara turo mata yi, amsa ta yi ta share hawayenta, amma ba su daina zuba ba. Jan kujera ya zauna, ya ciro takarda ya fara rubutu kamar haka. Ki yi haƙuri, idan kika samu lafiya zan mai da ke garinku insha Allah. Yanzu me yake damunki? Miƙa mata yadda ya gama rubutawa, amsa ta duba, abin da ya saka ta ɗago idanuwanta da suka ciko da ƙwalla, girgiza mata kai ƙasa ta da idanta domin ba za ta iya jure kallonsa ba. Wannan kallon da yake mata ba ƙaramin saka ta a wani yanayi yake ba. Ganin ba ta da abin cewa ya tashi ya fita, bai ce komai ba. Komawa ta jingina da bangon tana sauke ajiyar zuciya. Bai jima ba ya dawo da dakto, gama gwada ta yi sannan ya rubuta mata sallama. Gama duk wani abu suka yi sannan wanda ya bige ta ya saka hannu, ko nan da shekara ɗaya wani abu ya same ta, to za a nemo shi, balle ba ta samu lafiya ba ga wannan nakasa da ta same ta. Haɗa maganin ta ya riƙe ledar a hannunsa, binsa ta dinga yi, gabanta na tsananin bugu, ba ta san yanzu kuma wace irin rayuwa za ta shiga ba. Ina za su tafi, gidansa ko wani guri, ina zai kai ta. Buɗe gidan baya ta shiga, sannan shi ma ya shiga ɓangaren direba. Fara tafiya ya a hankali, gurawa titi idanuwa ta tana addu'a Allah ya sa nagari ne, Allah ya sa kar ya yi silal halakar da rayuwarta. Duk da AC da yake a cikin motar, amma haka take ta gumi, musamman ma da ta ga ƙofa ta buɗe da kanta. Ya tura hancin motarsa cikin gidan, fakin ya fito, sannan ya buɗe mata ƙofa. Fitowa tana raba idanuwa. Tunda take bata taɓa riskar kanta a cikin makamancin gidan nan ba, ko a mafarki ma bata taɓa yin mafarki ba. Anya kuwa ba aljani bane ba shi? Daman ta ga kyansa yayi yawa, wannan ba cikin duniyar mutane ya kawo ta ba. Anta Hanal da take saman bene da sauri ta sako ta fito, kallon mamaki take mai. Duk da yi muna fara ce amma ba kamar Larabawa ba, shi ya saka ta gane ba yarensu ba ce. Hilal yau da mata, ikon Allah. Ko yana saurayi bai taɓa kawo mace ba cikin gidansu, balle yanzu duk yadda aka yi akwai wata a ƙasa. Anud ce ta fito da sauri ta ƙaraso, kallon mamaki take mai ta ce, Muhabba, wannan wace, ina ka samo ta, kar ka tabbatar min da zargin da zuciya ta ke mu. Wallahi yau sai na zazzaga mata fetur, na kunna ashana, na ƙone da tas don uwar ubanta.
Idanuwanta har wani juyewa yake saboda tsabar wutar kishi da take cinta. Anta Hanal ta ce, ke mahaukaciya, haka ake tarbar miji daga dawowarsa kin fara tsiye shi da tambaya? Juyowa ta kalle ta ce, Anta Hanal, ba ke na tambaya ba, sai ki bar wanda na tambaya. Ya bani amsa, ko me za ku kira ni akan mijina, wallahi sai dai ku kira ni. Ni da Hilal mutuwa ce kaɗai za ta raba mu, ba macen da ta isa ta raɓe mu. Kut, Hilal, kana zaune tamkar wani gunki tana gasa min magana, idan ma auren ta yi ina ruwanki, bayan yana da damar auren mace biyu, tunda yana da halin da zai iya riƙe mace huɗu ma. Hannu ta ɗora ta zinduma ihu tare da zubewa a ƙasa. Da sauri Hilal ya durƙusa yana ɗago ta, amma ta riga ta suma, rikicewa ya rasa inda zai saka kansa. Da kallo Yumna take bin su da shi, ta kasa fahimtar me yake faruwa. Ja da baya ta fara yi, abinda zuciyarta lokaci ɗaya ta soma hasaso mata, zuwanta ne ya haifar da wannan matsalar. Shikenan ita ta zama tauraruwa mai motsiya, ganin ki ba alkhairi ba. Shiga da ita ciki yayi. Anta Hanal ta kalli Yumna ta ce, aurenki Hilal ne? Kewace daga ina kike? Lokaci ɗaya ta jero mata waɗannan tambayar. Da ido Yumna ta bi ta, bata san me take faɗi ba, balle ta bata amsa. Hannunta ta riƙe tamkar wata raƙuma da akala. Ta soma binta har suka shiga babban falon gida. Lokacin Hilal ya samo kan Anut, sai ajiyar zuciya take jurawa. Kama hannunsa ta yi, hawaye na bin fuskarta ta ce, Mahabba, don Allah ka mai da ita inda ka ɗauko ta, tunda ka riga ka taimake ta, ladan ya isa haka. Wallahi idan tana zaune a cikin gidan nan ba zan ƙara lafiya ba, hakan ma sai yi sanadiyar mutuwata. Mahabba, ƙirji na zafi yake min, yana yi min wani irin ciwo. Tausayinta ne ya kama shi, yana cikin tsaka mai wuya, gurin wa zai kai ta kafin ta samu sauƙi ya maida ta ƙasar su, ina alƙawarin da ya ɗaukar mata. Tabbas yana son Anut, baya ƙauna ko da na minti ɗaya ya rasa ta, zai iya shiga wani hali, ina ga ta mutu ta bar duniya ma gabaki ɗaya, ina zai jefa rayuwarsa. Kuka ta ƙara fashewa da shi ta ce, don Allah ka taimaki rayuwata, ka raba wannan koɗaɗɗiyar yarinyar da gidan nan. Anti Hilal ta ce, ba inda za ta, wai ke me ke damunki, kina hauka ne? Hilal, faɗa min gaskiya, wace wannan a gurinka? Ganin suna ƙoƙarin raba mai hankali, ya zauna kusa da Anta Hanal, ya soma ba ta labari. Yumna sai zare ido take, ba ta jin komai. Wata uwar harara ta banka wa Anut ta ce, ke dai har abada ba za ki yi hankali ba. Kin san halin mijinki, kin san ko shi waye, amma da yake zuciyarki ba Allah, tana hasaso miki mugun abu. Wallahi Anut, ki shiga taitayinki. Idan Allah ya rubuta wa Hilal bayan ki zai ƙara wani aure, wallahi baki isa ki hana shi ba. Zama daren ba inda zata, sai dai ke yau a yi jana'izarki mai baƙin hali. Zo nan ƙanwata, ta faɗa tana kamo hannun Yumna, zama Yumna tai tana kallon ikon Allah. Duk da bata san me suke faɗi ba, amma daga gani akwai matsala a tsakaninsu da wannan matar. Ajiyar zuciya Hilal ya sauke ya ce, Anta Hanal, kawai zan kai ta gidan Abbas ta zauna kafin Allah ya bata lafiya. Na san shi ba zai ki zamanta ba, haka ma matarsa. Ƙarya kake Hilal, kai kenan baka isa da matarka ba? Wai kai wani irin lusari ne a cikin maza? Duk abin da Anut ta faɗa shine gaskiya, ko da a ce ƙarya ne, to wallahi idan bacci kake ma ka farka. Yarinyar nan ba inda zata, na samu ‘yar uwa tare za mu zauna. Anti problem, haka ya raya a zuciyarsa, a fili kuwa sai ya ce, Anti, ba wai zan ja maganar ki bane, a'a, domin a samu mafita da maslaha. Zan ci ubanka kai da maslaha din. Zama daram yawa mai naƙuda, idan ta ga dama ta haɗu zuciya ta mutu. Tashi Anut ta yi ranta duk a ɓaci, ya za ta yi da Anta Hanal, gaskiya tana shigar mata hanci da kudindini. To masu sauraro, sai ku tare ni a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na Bokararriya a Makka, wanda Yasmin ta wallafa. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.